Mafi kankantar kudi a Najeriya shine naira 5, mafi girman kudi kuma naira 1,000. Naira 5 mai launin ruwan kasa na dauke da fuskar Prime Minister farko kuma na karshe a fadin Najeriya wato sa abuka ta fa balewa. A bayan kudin naira 5 kuma akwai hotunan wasu mawakan gargajiya guda 3 dake nuna wani muhimmin al'ada a kasar Yarbawa. Naira 10 mai kalan lemo wato orange na dauke da hoton wani malami kuma mutum na farko a Najeriya da ya kafa makarantar secondary mallakin nahiyar Afirka wacce ba ta gwamnatin tura mulkin mallaka ba wato Elvin Ikoku. A bayan naira 10 kuma akwai hotunan wasu mata biyu dake dauke da ƙwarya a kai wanda hakan ke nuna wani bangare na al'adun arewacin kasar Najeriya. Sai naira 20 mai launin kore-kore da suke kira da Murtala na dauke da hoton tsohon shugaban kasar Najeriya da ya kawo sauyi mabambanta a kasar a lokacin yana kan karagar mulkin sa wato General Murtala Ramat Muhammad. A bayan naira 20 din akwai hoton wata fitacciya mai kera tukwane da ta yi shura a duniya akan sana'ar kera tukwane wato ladu kwali. Sai naira 50 dake dauke da fuskokin mutane hudu, uku maza daya mace, mazan dukkanin su suna dauke da huluna dake nuna inda suka fito a cikin yaruka uku mafiya shura a fadin Najeriya da suka hada da Hausa, Ibo, Yoruba. Macen kuma na wakiltar al'ummar tsakiyar Najeriya inda a yanzu aka fi sani da arewa ta tsakiya wato Middle Belt. Mafi akasari ana kiran wannan takardar kudin da wazo biya wanda hakan ke nufin da zo wato com a yaruka uku mafiya fice a fadin tarayyar Najeriya. Bayan naira 50 kuwa akwai hotunan wasu matsanta uku da suke kama kifi. Naira 100 na dauke da hoton fitaccen mai fafutukar tabbatar da yancin kai daga tura mulkin mallaka mai kishin kasa wato Obafemi Awolowo. Bayan kudin naira 100 na jaddada al'ummar Najeriya da al'adunsu musamman mata daga kabila mabambanta. Sai naira 200 dake dauke da hoton premier na farko a yankin arewacin Najeriya, kuma mutumin da ya fara kafa jam'iyyar NPC ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa na farko a Najeriya. Haka zalika ya taka rawar gani a matsayinsa na mai magana da yawun 'yan arewa a lokacin Najeriya na neman yancin kai daga tura mulkin mallaka wato Sir Ahmad Bello. Bayan kudin naira 200 na nuna dalar da aka yi da buhu mai dauke da kayan amfanin gona mabambanta da shanu wanda hakan ke kara jaddada wadatar noma a Najeriya. Sai naira 500 da ke dauke da hoton dan jarida kuma dan siyasa kuma shugaban kasar Najeriya na farko bayan samun kai daga tura mulkin mallaka wato Inamdi Azukwe. Bayan naira 500 din kuma na dauke da rijiyar mai da ke teku wanda ke nuna yadda kasar Najeriya ta dogara da danyen man fetur a matsayin babban bangaren tattalin arzikinta. Sai kudi mafi girma wato naira 1,000 a Najeriya da wasu suke wa lakabi da bugun Abuja da ke dauke da fuskokin mutane biyu, Alhaji Aliyu Mai Borno da Dr. Climate Isok. Wannan mutane biyun sun kasance gwamnonin farko da na biyu na babban bankin Najeriya wato CBN. Bayan takardar naira 1,000 na dauke da hoton babban bankin Najeriya da ke birnin tarayya Abuja. Ni ce ta ku harkunan Sadiqa Aisha Umar Meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a fadin duniya.